ga abun gani amma ba idan ku kowa ba aike da hankali amma ba na kan kowa ba aike da ilimi amma ba sanin kowa ba aike da fikira ba fikira ta kan kowa ba gagarin zuwa jige ba zai iya akai igun ba ga abun fadi baki ba zai iya kore ciwa ga abun fadi kalma ba za su sa ne nan ba ga abun aji kunne ba za ya sau na are ba Allah ubangiji kai ne ka sankara a tun kurma warin da ke ruwa da sararin sama har rusuwa asken da ka izo ya rarrabe mana da dama na rabe kana dan dole ne